dangane da ni'imar da ya masa kenan ana so idan Allah maka wata ni'ima ka rinka gode masa lafiya ne dukiya ne ilimi ne mulki ne sarauta ne ya koma su mulki ku rinka yi wa Allah godiya akan mulkin da ya ba ku kuke mulkan dan adam haka kawai a rinka dukkula hannu ana ranka ya dade koda ba kai abin ranka ya dade mu ana ta cewa ranka ya dade ranka ya dade koda azaba kake wa mutane dan akwai ranka ya dade da azaba suke wa mutane kawai dai kara ake ana cewa ranka ya dade ku gode wa Allah sannan kuma yace gode wa